cikin shirin namu ne ba tare da ɓata lokaci ba muna ɗauke da wani cikakken bayani da jaruma Maryam yola ta bayyana wa masoyanta kan irin tambayoyin da suke mata. Ko ina jaruma ta shiga? Amma hakan bai sa jarumar shiru ba, inda ta ƙara da cewar tana nan cikin ƙoshin lafiya, kawai ruwa ne da ke babban zakara. Hakan ne sa jaruma Maryam yola ta saki fitattun bidiyo da ma hotuna ga masoyanta. Ga wannan bidiyo kamar haka. Amma kafin nan, idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa da alamar lakin ga wannan bidiyo domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.